Wai yanzu da Bellingham kafi Pedri ya tafi ciwo tsawon wasa 6, wa za mu sa a wajen? Wasa 6 fa ba zai buga wasan Valencia ba, wasan Sociedad, wasan Benfica gida da waje, wasan Osasuna, wasan Getafe. To wa za mu sa a wajen? Bellingham fa kafi Pedri iya passing, kafi Pedri iya cin ƙwallo, kafi Pedri iya yanka. To wa za mu sa a wajen? Ko da yake ashe fa muna da Sabalas, muna da Ibrahim Diaz, muna da Ada Gula. Ai ko su za su yi mana abin da zai mana. Kai, amma fa akwai matsala. Akwai matsala. Bellingham kafi Pedri wasa 6 nan ba zai buga ba. To za mu iya cin su ko kuwa? Bellingham fa 'yan amana ina za mu sa kanmu? Bellingham ya tafi ciwo wasa 6 nan duk ba zai buga ba. Kai, muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa, muna cikin bala'i. Kai 'yan amana ina za mu sa kanmu? Bellingham ya tafi ciwo. Kai.